Nasir SG. Komai lokaci ne ɗan uwa ka gane, sanin yau da gobe sai wanda ya yi. Rayuwa ta nadi ne, shi ilimi haske ne, wanda ya tashi nema ai bayan samu. Akwai tiyu da kankana kafin ai nasara, tafiya dai ta tafi ai za a ji mu. Komai yayi farko bayan wuya sai gani a ƙarshe, shi ne mafari, wannan shi ne mafari, shi ne mafari, bana manta mafari. Duniya makaranta ce, kasuwa cin kowa ce, hassada ko taki ce, kuma matakin nasara ce. Gaskiya ko jari ce, ɗan uwa na karkamance, komai yayi zafi maganin sana ce artuwa ce. A rayuwa kai dagewa, rayuwa ta canzawa, godiya gun Allah alkhairi shi ke kawowa. Komai yayi farko sai karshe, bayan wuya sai gani a karshe, shi ne mafari, wannan shi ne mafari, shi ne mafari, ana manta mafari. Ina buƙatar nasara a rayuwa ne nasara, yakewa jajircewa bifo ai nasara. Duniya labari ne, shi ne ma alkhairi ne, wani ya tafi nema ya samu, wani ko shi yayi sauri. SG